Aminu Sayar da kuke gani ɗan kwanya ne. A kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai da ya wuce yanda duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Sayar ya gane ga inda kuka karkata, to zai canza ra'ayi. Za a canza labarin. Ko kuma ma idan kuka zai kaɗa ku yi nan hankalinku, sai kawai ya bayar da ku, sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce, to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kaf leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya ya yi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya yi aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba, a season 1 a farkon labari na, Rabe ɗan duniya ne. Ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta. Don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yanda za a ce an kashe bakin Kilishi. Tunda yanzu kowa za ka ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi. Tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai rura wutan fitina bai yi ba. Wai ko a fim ne sai ka ga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba. Don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan, sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai yar uwarta ce ta jini ubansu ɗaya, kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ɓallo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi, aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail ba ku ga jajircewan da ya yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan. Har Allah wadai uban shi ya yi da shi. Uban shi bawan sarki ne. Sarki sun yi magana da mai martaba. Mai martaba ya ba shi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba. Yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu sport. Amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga sport ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani me zai iya kasancewa? Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi. Saboda maximum a ce dai za a ɗaure Shamsiyya a gidan yari, ɗaurin rai da rai. Tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin. Don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru. An ga cewa ba laifin Sumayya ba ne, Sumayya ba ta kashe ta ba, ita su suka bi ta da ita Shamsiyyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta ba ne, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana liking, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku, sai kun ji mu. Tarƙashi kai akwai cakwakiya, tsakani da Allah Aminu Sayar ka iya haɗa cakwakiya. Masu sauraro barkanmu da wannan kasancewa wannan labari. Kai Aminu Saira, yanzu wai me kake nufi? Mutane fa da yawa, ni fa na ji ana cewa fa
Kilishi fa 'yar uwan Sumayya ce, wai masu sauraro ba ku ji wannan labarin ba yana ya madidi? To muna nan za mu gani. Kada fa kuma ku cika zaƙewa, don in kuka cika faɗa har Aminu Saira ya ji wannan maganan to ko da haka ya shirin yi zai fa canza. Zai canza saboda Aminu Saira da kuke gani ɗan kwanya ne. Kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai da ya wuce yadda duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Saira ya gane ga inda kuka karkata, to zai canza ra'ayi, za a canza labarin, ko kuma ma idan kuka yani zai kaɗa ku yi nan hankalinku, sai kawai ya bayar da ku, sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce, to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kaf leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya yayi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba, a season 1 a farkon labari na, Rabe ɗan duniya ne, ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta, don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yadda za a ce an kashe bakin Kilishi, tunda yanzu kowa za ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi, tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai, rura wutan fitina bai yi ba, wai ko a fim ne sai kaga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba, don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan, sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai 'yar uwarta ce ta jini, ubansu ɗaya, kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ballo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi, aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail fa ku ga jajirce wanda yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan, har Allah wadai uban shi yi da shi. Uban shi bawan sarki ne, sarki sun yi magana da mai martaba ya bashi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba, yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu sport, amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga sport ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani me zai iya kasancewa? Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi, saboda maximum a ce dai za a ɗaure Shamsiya a gidan yari, ɗaurin rai da rai, tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin, don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru. An ga cewa ba laifin Sumayya ba ne, Sumayya ba ta kashe ta ba, su suka bi ta da ita Shamsiyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta ba ne, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana likin, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku, sai kun ji mu. Tarƙashi.
Kai akwai cakwakiya tsakani da Allah Aminu Sayar ka iya haɗa cakwakiya. Masu sauraro barkanmu da wannan kasancewa wannan labari. Kai Aminu Saira, yanzu wai me kake nufi? Mutane fa da yawa ni fa na ji ana cewa fa Kilishi fa 'yar uwan Sumayya ce. Wai masu sauraro ba ku ji wannan labarin ba yana ya madidi? To muna nan za mu gani. Kada fa kuma ku cika zaƙewa don in kuka cika faɗa har Aminu Saira ya ji wannan maganan to ko da haka ya shirin yi zai fa canza. Zai canza saboda Aminu Saira da kuke gani ɗan kwanya ne. Kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai da ya wuce da duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Saira ya gane ga inda kuka karkata to zai canza ra'ayi, za a canza labarin, ko kuma ma idan kuka zai kaɗa ku yi nan hankalinku sai kawai ya bayar da ku sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kaf leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya yayi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya yi aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba a season 1 a farkon labari na Rabe ɗan duniya ne, ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta, don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yadda za a ce an kashe bakin Kilishi, tunda yanzu kowa za ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi, tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai rura wutan fitina bai yi ba, wai ko a fim ne sai kaga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba, don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai yar uwarta ce ta jini ubansu ɗaya, kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ballo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail ba ku ga jajircewan da yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan, har Allah wadai uban shi yi da shi. Uban shi bawan sarki ne, sarki sun yi magana da mai martaba ya ba shi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba, yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu spot, amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga spot ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani me zai iya kasancewa? Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi, saboda maximum a ce dai za a ɗaure Shamsiya a gidan yari, ɗaurin rai da rai, tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin, don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru. An ga cewa ba laifin Sumayya ba ne, Sumayya ba ta kashe ta ba, su suka bi ta da ita Shamsiyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta ba ne, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai
akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana liking, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku sai kun ji mu. Tarƙashi kai akwai cakwakiya tsakani da Allah. Aminu Sayar ka iya haɗa cakwakiya. Masu sauraro barkanmu da wannan kasancewa wannan labari. Kai Aminu Saira, yanzu wai me kake nufi? Mutane fa da yawa ni fa na ji ana cewa fa Kilishi fa 'yar uwan Sumayya ce. Wai masu sauraro ba ku ji wannan labarin ba yana ya maɗiɗi? To muna nan za mu gani. Kada fa kuma ku cika zaƙewa, don in kuka cika faɗa har Aminu Saira ya ji wannan maganan to ko da haka ya shirin yi zai fa canza. Zai canza saboda Aminu Saira da kuke gani ɗan kwanya ne. Kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai da ya wuce da duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Saira ya gane ga inda kuka karkata to zai canza ra'ayi, za a canza labarin, ko kuma ma idan kuka zai kaɗa ku yi nan hankalinku sai kawai ya bayar da ku sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kaf leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya yayi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba a season 1 a farkon labari na Rabe ɗan duniya ne, ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta, don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yadda za a ce an kashe bakin Kilishi, tunda yanzu kowa za ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi, tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai rura wutan fitina bai yi ba, wai ko a fim ne sai kaga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba, don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai yar uwarta ce ta jini ubansu ɗaya, kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ballo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail ba ku ga jajircewan da yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan, har Allah wadai uban shi yi da shi. Uban shi bawan sarki ne, sarki sun yi magana da mai martaba ya ba shi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba, yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu sport, amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga sport ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani me zai iya kasancewa? Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi, saboda maximum a ce dai za a ɗaure Shamsiya a gidan yari, ɗaurin rai da rai, tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin, don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru.
an ga cewa ba laifin Sumayya ba ne, Sumayya ba ta kashe ta ba, ita su suka bi ta da ita Shamsiyyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta ba ne, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana likin, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku, sai kun ji mu. Tarƙashi kai akwai cakwakiya, tsakani da Allah Aminu Sayar ka iya haɗa cakwakiya. Masu sauraro barkanmu da wannan kasancewa wannan labari. Kai Aminu Saira, yanzu wai me kake nufi? Mutane fa da yawa, ni fa na ji ana cewa fa Kilishi fa 'yar uwan Sumayya ce. Wai masu sauraro ba ku ji wannan labarin ba yana ya maɗiɗi? To muna nan za mu gani. Kada fa kuma ku cika zaƙewa, don in kuka cika faɗa har Aminu Saira ya ji wannan maganan, to ko da haka ya shirin yi zai fa canza. Zai canza saboda Aminu Saira da kuke gani ɗan kwanya ne. Kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai, da ya wuce da duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Saira ya gane ga inda kuka karkata, to zai canza ra'ayi, za a canza labarin, ko kuma ma idan kuka zai kaɗa ku yi nan hankalinku, sai kawai ya bayar da ku, sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce, to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kap leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya ya yi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba, a season 1 a farkon labari na, Rabe ɗan duniya ne, ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta. Don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yadda za a ce an kashe bakin Kilishi. Tunda yanzu kowa za ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi. Tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai rura wutan fitina bai yi ba, wai ko a fim ne sai kaga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba. Don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan, sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai yar uwarta ce ta jini, ubansu ɗaya. Kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ballo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi, aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail ba ku ga jajirce wanda ya yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan, har Allah wadai uban shi yi da shi. Uban shi bawan sarki ne, sarki sun yi magana da mai martaba ya ba shi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba, yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu sport, amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga sport ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani me zai iya kasancewa? Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi. Saboda maximum a ce dai za a ɗaure
za a ɗaura Shamsiyya a gidan yari ɗaurin rai da rai, tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin, don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru. An ga cewa ba laifin Sumayya bane, Sumayya bata kashe ta ba, ita su suka bi ta da ita Shamsiyyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta bane, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana liking, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku, sai kun ji mu. Tarƙashi kai akwai cakwakiya, tsakani da Allah Aminu Sayar ka iya haɗa cakwakiya. Masu sauraro barkanmu da wannan kasancewa wannan labari. Kai Aminu Saira, yanzu wai me kake nufi? Mutane fa da yawa, ni fa na ji ana cewa fa Kilishi fa 'yar uwan Sumayya ce. Wai masu sauraro ba ku ji wannan labarin ba yana yama ɗiɗi? To muna nan za mu gani. Kada fa kuma ku cika zaƙewa, don in kuka cika faɗa har Aminu Saira ya ji wannan maganan, to ko da haka ya shirin yi zai fa canza. Zai canza saboda Aminu Saira da kuke gani ɗan kwanya ne. Kai babban kai ne wallahi, babban kai ne sosai, da ya wuce da duk kuke tunani, kuma ba shi kaɗai yake tunanin ba. Akwai waɗanda suke taya shi tunani. Idan har Aminu Saira ya gane ga inda kuka karkata, to zai canza ra'ayi, za a canza labarin, ko kuma ma idan kuka zai kaɗa ku yi nan hankalinku, sai kawai ya bayar da ku, sai ya ba ku wani labarin kuma daban. Yanzu idan aka ce Kilishi 'yar uwar Sumayya ce, to ai kaga faɗa ya kusa ƙarewa, don haka ba zai yiwu ba. Aminu Saira ba zai taɓa cewa Kilishi 'yar uwar Sumayya ba ce, duk da cewa an sani Rabe ya yawon duniya kaf leda kenan. Rabe fa yanda ka san yawon duniya yayi ba ɗan ƙanƙani ba kafin ya aure, kafin ya natsu, kafin ya je gidan yari. In ba ku mance ba, a season 1 a farkon labari na, Rabe ɗan duniya ne, ba kalan yawon duniyan da bai yi ba. To don haka Rabe akwai yiwuwan a ce tabbas Kilishi shi ya haife ta. Don in kun kula ai suna yanayi, suna kamanceceniya. Sannan in aka yi haka shine kawai yadda za a ce an kashe bakin Kilishi. Tunda yanzu kowa za ga ai ya zaƙu ya ga an yi maganin Kilishi. Tunda Sumayya ita ce jaruma, ita ke aktin tausayi, to yanzu Kilishi ita ce mujirma a fim ɗin, ita ce take rura wutan fitina. Kai rura wutan fitina bai yi ba, wai ko a fim ne sai ka ga an tsani mutum. Shi yasa na zahiri shi ma bai tsira ba. Don haka dai bayi da amfani rura wutan fitina. Yanzu kun ga yadda fa Kilishi take rura wutan fitinan nan, sai kowa ya tsane ta. To wai yanzu so ake ma a ce to a ma danganta alakanta da Sumayya, a ce ai 'yar uwarta ce ta jini, ubansu ɗaya. Kuma ai kowa ya san cewa Sumayya ita ma a waje aka haife ta. To in aka haifi Sumayya a waje, ita ma Kilishin a ce a waje aka haife ta mana. To in haifi Kilishi a waje, ya aka yi ta zo gidan sarki har ta zama Kilishi? To kaga yanzu sai an ballo wani labarin kenan. Ta yiwu tsintanta aka yi, aka kai ta masarauta, ta yiwu ga dai misalai nan kala-kala da za a iya ƙirƙirowa. Kuma yanzu ku ba ku ganin cewa Kilishi ta samu mataimaki wanda shine Ismail. Ismail ba ku ga jajircewan da yi, wanda uban shi ma ya ce ya bar maganan, har Allah wadai uban shi yi da shi. Uban shi bawan sarki ne, sarki sun yi magana da mai martaba ya bashi baki kuma ya amince ya yadda. Amma ku duba yadda Ismail saboda tsaban taurin kai ya ce sam shi bai yadda ba, yana ta bala'i. To don haka kaga Kilishi ta samu sport, amma kuma ta wani ɓangaren ai za ka ga sport ɗin da ke ɓangaren Sumayya sun fi yawa. Tun asali yanzu misali da mai martaba a ce bai goyi da bayan Sumayya ba, ya kuke tunani?
me zai iya kasancewa. Ai ba ƙaramin bala'i za a yi ba kuma. To amma tunda mai martaba na bayan Sumayya da Abba, to komai zai zo da sauƙi. Saboda maximum a ce dai za a ɗaure Shamsiyya a gidan yari, ɗaurin rai da rai. Tunda dama kowa ya san Najeriya ai ba a kashe mutum dan ya kashe wani. To ma wasu suna cewa fa akwai CCTV a gidan, a ɗakin. Don haka an kunna CCTV ɗin nan an ga duk abin da ya faru. An ga cewa ba laifin Sumayya ba ne, Sumayya ba ta kashe ta ba, ita su suka bi ta da ita Shamsiyyan da Zainab har ɗaki suka bi ta. Don haka kaga ba laifin ta ba ne, kuma ba ta yi amfani da wani makami ko wani abu ba. Don haka dai akwai cakwakiya iya cakwakiya. Ku yi mana liking, za mu sa muku fim ɗin karan kanshi an jima nan kamar ƙarfe 8 ko 9 ku saurare mu. Cikakken fim ɗin za mu sa muku, sai kun ji mu.